Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa wannan class namu na web design. A bidiyon mu na baya mun ga yacce za mu saka theme tare da kuma creating pages wanda za mu yi a website ɗinmu, so business website ɗinmu. So yanzu Allah da za mu ci gaba ne akan saka page builders, wato plugins da ake sawa a creating website, a designing website ɗin. Yawanci akwai themes ɗin da idan mostly premium themes ne, akwai demo abubuwa da ake yi wato demo content wanda kawai zaka sa ka yi applying website ɗin ka yi aiki. So amma mu yanzu za mu yi amfani da mu creating abin mu da kanmu. So akwai plugins da za mu yi amfani da su. Za mu zo mu plugins sai mu danna. Idan muka zo da shi za mu yi plugins, page building plugins ne wanda da su ake amfani a building kowane page na website. So akwai Viva page building, akwai da kaiwa dai, amma ni ina amfani da Elementor siyan sa ake yi. Akwai free, akwai kuma sai wanda ake siya. So free din ba shi da features da yawa wanda ake amfani da shi, amma akwai pro din shine aka siye shi kamar yadda kuke gani ga kudin sa, zaka yi siyan sa dalolin 199 gashi yearly da waye. So ina da premium din, so na siye shi, ina da shi. Za ka iya amfani da kamar free din. So in ka zo add new plugin, da ka zo add new plugin ka shiga, za ka yi searching Elementor misali, Elementor plugin. In ka sa Elementor plugin zai kawo maka shi. So kun gan shi Elementor website builder. So za ka yi danna install. Idan kuma kana da shi za ka zo upload plugin kamar yacce ni ina da shi already, na siyo su da premium din da free. Kun ga Elementor na da nake da shi, ga kuma pro din. So yanzu misali bari mu installing wannan din wanda ba pro din ba. Wannan free ne, za ka yi designing website sosai dai ba full features gare shi ba. Kun san dai a baka ci da free da na siyarwa, to dole akwai bambanci. So yanzu mun installing wannan din, zan yi installing pro din saboda mu aikin mu gabaki daya. So idan wanda ba su da pro din za su iya installing iya wannan din, zai sai ka kai designing abin da za ka yi website din, sai dai kawai ba kowanne access dai baka ba. So za mu jira ya gama installing domin mu activating nasa. So alhamdulillah kun ga yanzu ya gama installing, za mu activating nasa. Sai mu clicking activate, shine zai ba mu Elementor ya hawo mu activating nasa. So mun yi activating nashi. Yanzu zan ɗauko pro din da nake da shi sai in haɗa su biyu. Kun ga shine zan samu kamar nan ga ya ce mata mu siya pro din go pro. So yanzu zan sa add new, dan na danna add new sai su ce in ɗauko pro din. So dama shi pro team ba a samun sa a nan gun, sai dai ka je ka siyo su a ko Code Canyon ko kuma Team Forest. So yanzu zan je choose file sai in ɗauko pro din. So idan na zo ɗauki pro din ba installing nashi, sai mu jira shi ma mu installing nashi. Da ya gama installing kun ga mun haɗa shi, za mu samu mu aikin mu komai. So shi ma mu jira ya gama installing. Daga lokacin da muka installing nashi za mu zo shi ma sai mu activating nasa, sai mu ce activate plugin. So plugin din mu zai activating. So kun ga yanzu mun samu Elementor full na pro din da kuma wanda ba pro, yanzu zai yi aiki sosai. So yanzu abu na gaba shine za mu je pages din mu, kowanne page mu yi designing yacce muke. So dan haka nan zan tsara bidiyon. So idan bidiyon mu na gaba sai in ga yacce za mu nuna mana yacce za mu editing kowanne page. Yanzu misali muka zo website din muka yi clicking, za ku ga ba abin da har yanzu ya canja, komai yacce yake a haka yake. So dan haka nan zan tsaya saboda bidiyon su rika zama short saboda a fahimta sosai. Kuma ta sunana Sadiq Abdullahi from Northern Infotech. So na gode, sai Allah ya lama a bidiyo na gaba.